To jama'a yau muna ɗauke da asirin cire baƙin aljani a ko'ina gida ko shago ko a jikin mutum ko kuma mace ce wacce an juya mata mahaifa wadda ba ta haihuwa, mace ce wadda aka riƙe mata mahaifa ba ta haihuwa ko kuma mace ce wadda ke neman haihuwa amma sakamakon wani baƙin iska ko kuma sakamakon wani asiri wanda aka yi mata ba ta haihuwa ko kuma ya zamana cewa a shagonka ne ake yawan abubuwa suke yawan ɓata ko kuma a cikin gidanka ne ko a kamfaninka ko a wani ofishi naka to wannan asiri naku ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu na ku fatan alheri kamar da ake mana fatan alheri akwai na wanda suke kira suke yi mana tambayoyi wanda suke tura mana saƙonni ta wanda suke biyo mu wanda suke biyo mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani da suke kira mu to insha Allah rabbi kamar yadda muka saba shigo muku da manyan asiri a cikin wannan gida na mai albarka wato ɗan Malam TV. Idan yau ka fara kallon bidiyon mu ka danna subscribe sannan ka danna alamar saboda mun sake sabon asiri za ku riƙa samun kai tsaye daga wannan shafin mai albarka wato ɗan Malam TV. To yau dai muna ɗauke da gingimin asirin mu shahurin asirin mu mujarrabin asiri ɓangaren cire